Mukutar gado. Wa ya kai ka? Oga mijin Amina. Mukutar gado. Ga minista. Wallahi ga minista. Mukutar gado. Dama da shiri ka zo. Minista mukutar gado. A Nijar kowa yana yaban aikin mai gida. Dama da shiri ka zo. Minista mukutar gado. A Nijar kowa yana yaban aikin mai gida. Dama da shiri ka zo. Minista mukutar gado. A Nijar kowa yana yaban aikin mai gida. Sunan sarki ta fara Allah shi ne ɗaya. Minista mukutar gado. Kwaniyar kirkice da kai za na yi togiya. Ministan aikin ƙasa. Wasa mu ko rashi garai za na yi godiya. Minista mukutar gado. Tanda shi Ahmadu Allah da ɗakariya. Ministan aikin ƙasa. Minista da daɗin minista na babban mai gida. Dama da shiri ka zo. Minista mukutar gado. A Nijar kowa yana yaban aikin mai gida. Salamu alaikum da malku ne mai wakal gida. Minista mukutar gado. Mawakin BM da tambara ɗan mai gida. Ministan aikin ƙasa. Nisa wuta kwalelan shege guda. Minista mukutar gado. Kwalelan sama hasada da ku yan iskan gida. Ministan aikin ƙasa. Kuna sakarci ubanmu da ya koma gida. Dama da shiri ka zo. Minista mukutar gado. A Nijar kowa yana yaban Ayya. aikin mai gida. Yanzu ko agoba kuke mata kwalliya. Minista mukutar gado. Kuna kyauta ɗan dukulkuli sai dai dariya. Ministan aikin ƙasa. Zuwan ku gida ƙauyukan mu har sun hau walƙiya. Minista mukutar gado. Mu sha koko mu sha kunu da safe mu sha gurbiya. Ministan aikin ƙasa. Salamun kai zuwan kuna da idai mai gida. Dama da shiri ka zo. Minista mukutar gado. A Nijar kowa Ayya. yana yaban aikin mai gida. Uban raina uban mu gimshiki da idai mai shiya. Minista mukutar gado. Na caja Amina Sasilado a ƙaran giya. Ministan aikin ƙasa. An caja Amina ga uwa ta lamba ɗaya. Minista mukutar gado. Mata ta amana ba ki samu kiki godiya. Ministan aikin ƙasa. Na caja Amina war gida matar mai gida. Dama da shiri ka zo. Minista mukutar gado. A Nijar kowa yana yaban aikin mai gida. A yau kai ko ja kashi ne zero kuma. Minista mukutar gado. Suwanta na mahalsa don ka sarkin canjin zama. Ministan aikin ƙasa. Wacce ka ka tashi bar shi zan sashi a rangama. Minista mukutar gado. Ina ba ka ganni dadi ban canza gurin zama. Ministan aikin ƙasa. Bar raina ubanmu Allah jirkan salim guda. Dama da shiri ka zo. Minista mu gudar gada. A Nijar kowa yana yaban aikin mai gida. Halinka halin arziki ana ta yabo gashi nan. Minista mukutar gado. Amanar bazum na tambara oga gashi nan. Ministan aikin ƙasa. Koyance za ya ja da kai oga bai shi nan. Minista mukutar gado. Ka shuna shi da ɗan da balbu oga na gani na. Ministan aikin ƙasa. Ban sai ya da da raina yan gatan mai gida. Dama da shiri ka zo. Minista mu gudar gada. A Nijar